Assalamu alaikum jama'an Nijar. Sako ga jama'an Nijar. Gaskiya gwamnatinmu muna yaba mata, muna ba ta goyon baya 100%. Amma mu gaskiya abin da aka mana nan gataran ba a kyauta mana ba. Mu ne nan jama'a da gataran. Kenan an zo an mana kame, an je an rufe mu. An ce gwamnatinmu ta je ta biya diyar mu. Gwamnatinmu ta je ta biya diyar mu, komi da komi ta biya. Daga baya kuma aka zo ake cewa kowa sai ya ƙara ba da kuɗi, daga baya ya belin nashi. Sun zo sun rufe mutane, babu wani wanda aka saka daga ciki. Kowa sai ya ba da jika 50 ya belin kai shi. Kenan mu ba laifin kowa ba za mu gani, tunda mu mun ji labari, muna da labarin tabbacin gwamnatin ta biya diyar mu komi da komi. Kenan laifi daga wakilanmu nan ne na ambasadodi waɗanda suke cikin gataran. Kenan laifin su ne daga su ne. Kenan muna ƙara gaya wa gwamnati ta ji